misali idan kana son ka mai da hotonka cartoon, misali kamar wannan kana son wannan ne ka mai da shi cartoon cikin sai ka zaɓi ɗaya daga cikin duk wani irin cartoon kake son ka mai da shi. Kamar yadda kaga hoton nan sai ka zaɓi duk wanda kake da buƙata ya zama na ka yi irin shi, sai ka yi kidikin ɗin wannan. Misali sai in zaɓi cikin hotunan nan da ke cikin wannan wayar wani hoto nake son na mai da cartoon. Ga wani hoto nan na wannan sai in ɗauke shi, ina son in mai da wannan hoton cartoon. Kawai sai in danna shi kilik. Wannan iron za ku ga wannan iron ga shi sai in danna shi. Kana danna shi ga yana yana getting way. Ga shi nan ga yana yana getting way. Insha Allah ga mai bukata sai ya danna like kuma yayi comment sannan kuma yayi share. Insha Allah ga mai bukata shi wannan app din kun ga ya mai da kai cartoon a aikace insha Allah. Sai kai saving din shi kamar yadda kake bukata. Na'am insha Allah kun ga kamar haka sai in yi save din shi insha Allah. To yanzu ya kuma a cikin wayana, in yanzu zai zo a cikin wayana za ku gan shi kai tsaye insha Allah. Yauwa za ku gan shi kamar haka a cikin image ɗinku, kamar ga wannan hoton da na mayar cartoon duk ga sunan za ku gansu duk hoton da na mayar cartoon duk za ku gane din insha Allah. To na'am insha Allah illa ya ka ga mai bukata sai yi comment kuma yayi like kuma yayi following dina. Idan ka yi following dina, idan kuma ka yi following dina, ka yi comment, ka yi like sannan ka yi share din shi insha Allah. Idan ka share a cikin comment din zan zo in tura maka inda zan tura maka shi sai ka dauki application din insha Allah. Nagode. Da yake wannan application pro ne ba light ba, wannan ne na siyarwa ne, da haka kyauta zan ba duk wanda yayi abin da zo a gani a cikin wannan insha Allah abun kamar yadda ake bukata. Nagode.